a nace to wanda za a fara aikata wasa iyayen gida kowa ya buwa da ido domin ya ga abin da ake. A ni na ga masu idan Allah na ga masu bamu na ga masu wanda ba sa bamu. A magana ta riga da ta zamkare yanzu za mu fara wasan. Madalla. Halo DJ. Wasu jama'a su ba suna cewa baiwa karɓani ne dai ba sun san baiwa wata Allah ce yawa ci kai ibro gani na hangi masoya na sun zo su yi murna ba suna dale. Soyayya kuma ni ne mai kaunar manzo na yau magana gun al'umma ku zama mai rike salatinsa da yau ku kuma so ku ga horo na yau shawara ku dudduba a tunani na nai haskawa amma wasu na da adawar su. San ka kyale ta yi magana cikin tushe domin magana ta dawo magana ta wuya ni na ji ta ba ka mutu na ganin can baya ka rike sirrin ka a kan kanka sani yar rufa isu ne shaida. Harka da kuɗi ba na wasa masu son kuɗi ga oganmu shekewan shi ne babbanmu duk wanda ya zo fa ya same ka ya ce ma ka ya san kuɗi to ya rena ma wayo ne harka da kuɗi ba wasa. Aka yau duba wasu sun mance da amanar su ina suna ya kira gunku lokaci yana tafiya yanzu wasu layin jin gaban manza sun samu duniya shi kenan ina ya tuna
sai ya koma gefe waƙar soyayya sai guru iya manin ma sai guru arawa ba abin ke sai guru ɗan kallo sun ce sai guru masu da ado da dage mai sha da hawa ga ɗan mama fage na rawani suke shayi sama da kasa Allah sarki kasa da sama sai Allah sarki wasa ya da ikon Allah koro dan mama mai jama'a kasa da sama sai Allah sarki wasa ya da ikon Allah koro dan mama mai jama'a kasa da sama sai Allah sarki wasa ya da ikon Allah koro dan mama mai jama'a san sarki Allah shugaban annabawa maro da ban salati kun manzo shugaban kowa ka ba da dama ina wake in sar da sakona mai kuma shekara ko shanka in na shige sai fa baya na kasa da sama sai Allah sarki wa zai yi da ikon Allah moro dan mama mai lokaci ga mai zamani